'Yan arewa sanin ku dai. To, ikon Allah. A kullun dai za a rika ga muku maganganu. A'a yanzu an maida 'yan SARS din nan wai kabilanci ne, addininci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba. Kabilanci ne ko addininci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullum da za a ɗauko magana a ɗauko muku addini a ci 'yan kudu 'yan kaza a'a su suke muku kaza su suke muku kaza kuna nan shugabanoninku suna nan sun tauye hakkinku sun mai da ku bayi malaman addini suna nan su mara musu baya ana ɗan ciya musu a baki suna karɓa yanzu ga matasa na duka ko ina a Najeriya sun tashi tsaye ko kuna nan kuna zaune kuna neman wanda zai muku magana ko Buharin da ake kashe-kashe a Katsina yayin magana ko Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara yayin magana ko na Borno ne yayin magana ana ta kashe mutane yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko ina ku tashi tsaye duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su a'a a tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne addinanci ne ana son a cire Buhari ina amfanin Buharin gayyar sodi ina amfanin shi me ya kawo ga arewa ta yaya arewa ta amfana banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulakanta jama'a shi yana nan yana jin daɗi da gashi kamar me zance da yana nan kamar matsiyaci ko ka jefa shi a tandin mai zai fito fari fat amma yanzu ya shiga shugabanci sai kyalkyal yake ya zama yaro ai Buhari ya zama saurayi ku ne samarin ku ne matasa yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne ana muku kallon su ani iyayenku yana nan ƴaƴan shi yana auratar da su ga manya yana hasduba ake ana musu siyan kayan aure ba ku kuna nan ko gadan ma kun kasa siya to ku ci gaba da haka a mai da ku shashashu da sususai ai ta mulka ku yadda suke so suna nan lokacin kuri'a a neme ku amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi an mai da ku ba mutane ba an mai da ku bayi ku ci gaba